jagora ne, Abba na Abba Oga, tabbas alkhairi ne, Abba na Abba Oga, ka bar makiya zaune, Abba na Abba Oga, kai da na halali ne, Abba na Abba Oga, mai halin kirki ne, Abba na Abba jama'a da yawa sun yo shaida ne, Abba na Abba Oga, barin ruwa ba a kwashewa, Abba na Abba Oga, mai halin kwarai za a yi nunawa, Abba na Abba yau wuta ba sai kaucewa, Abba na Abba dan ka kafu ka wuce ai turewa, Abba na Abba Oga, abba al-mustapha ku yi ganewa, Abba na Abba executive secretary mai yalwa, Abba na Abba sai so shif Kano yau ta yi haskawa, Abba na mai waka dalili wai nai mai tinka, Abba na Abba mai san kashi yake ma ina canka, Abba na Abba buri na wata rana na ganni ga ka, Abba na Abba sanadin hakan ta sa na yi waƙar ka, Abba na Abba in zo gare ka neman albarkanka, Abba na Abba to mai gida na dube ni da fuskar ka, Abba na Abba mai tausayi hali na iyaye ka ɗauka, Abba na Abba Oga, madalla ga oga, abba na abba, Oga, na gwamna abba kabir yusuf muna kan turba, Oga, na jagora kwankwaso mai halin kwarai mun duba, Oga, NNPP ce jam'iyyar da mun ka cire ba, Oga, ka rabu da duka iyaye lafiya ka caba, Oga, sannan duka albarkar da suka maka ɗeba, Oga, rayuwa kai riba, Oga, dan albarka Oga, ka iya ka huta, Oga, mun gaishe ka. Abba na Abba Oga, Kai nuwa a saman ruwa abba nan ne ka fi kyan gani, al-mustapha ka wuce da ido makiya kuma sun gani, executive secretary sai so shif Kano sai godiya ga rabba, kai ruwa a saman ruwa, Abba nan ne ka fi kyan gani, abba Al-Mustapha ka wuce da ido makiya kuma sun gani, Executive Secretary Censorship Kano sai godiya ga Rabba. kai nuwa a saman ruwa Abba, nan ne ka fi kyan gani, Abba, al-mustapha ka wuce da ido makiya kuma sun gani, Executive Secretary Censorship Kano sai godiya ga Rabba. mai bani yau da gobe sarki Allah na zan kira, Abba, kara mini hikima basira aiki na kirkira, Abba, san wake dan halali wannan da kai wa shahara, Abba. na gode rabbana da damar da gaban waka na yi wa abba, kai ruwa a saman ruwa, abba nan ne ka fi kyan gani, abba Al-Mustapha ka wuce da ido makiya kuma sun gani, Executive Secretary Censorship Kano sai godiya ga Rabba. tsira da aminci rabbana ninka a wurin mai gida, Abba, al-mustapha wanda a gare mu ya zama tamkar gada, Abba, ahali na sahar da duk sahabbai na waje da cikin gida, Abba. albarkar nasu shi muke nema Allah daga darajar abba, kai ruwa a saman ruwa, abba nan ne ka fi kyan gani, abba Al-Mustapha ka wuce da ido makiya kuma sun gani, Executive Secretary Censorship Kano sai godiya ga Rabba. assalamu alaika abba al-mustapha mai kyan zuciya, Abba, a gare ka na zo da gaisuwa ta barkanka da safiya, Abba, da yawan al'umma sun yi shaida akan ka da gaskiya, Abba. shakka dan amana sai mai amana ja mu ne mu abba, kai ruwa a saman ruwa, abba nan ne ka fi kyan gani, abba Al-Mustapha ka wuce da ido makiya kuma sun gani, Executive Secretary Censorship Kano sai godiya ga Rabba. mai halin kirki bai na damar karshen sa rayuwa, Abba,
fina-finan ka abba. Kainuwa a saman ruwa Abba. nan ne ka fi kyan gani. Abba. Al-Mustapha ka wuce da ido makiya kuma sun gani. Executive Secretary Censorship Kano sai godiya ga Rabba. Bilibi wai suna na mai waka zan so ka tuno. Abba. Mai san ka da gaskiya nake ga baiti na kana gino. Abba. Shi gari na masoyi baya nisa ko ya kai kotono. Abba. Haka nan ya saka na ɗauki hanya domin in zo ganin ka abba. Kainuwa a saman ruwa Abba. nan ne ka fi kyan gani. Abba. Al-Mustapha ka wuce da ido makiya kuma sun gani. Executive Secretary Censorship Kano sai godiya ga Rabba. Kainuwa a saman ruwa abba nan ne ka fi kyan gani. Al-Mustapha ka wuce da ido makiya kuma sun gani. Executive Secretary Censorship Kano sai godiya ga Rabba. Kainuwa a saman ruwa abba nan ne ka fi kyan gani. Abba. Al-Mustapha ka wuce da ido makiya kuma sun gani. Executive Secretary Censorship Kano sai godiya ga Rabba. Kainuwa a saman ruwa Abba. nan ne ka fi kyan gani. Abba. Al-Mustapha ka wuce da ido makiya kuma sun gani. Executive Secretary Censorship Kano sai godiya ga Rabba.